danna subscribe domin kasancewa tare da kaga da yanzu aka da sannan ko masoyan ta tara mu da na shiga na me ke labarin ne baba share labarin nan ko yanzu me labari wallahi baba nake gaya ma ai ba ni da burin da ya kai ga kawai na iya zabar manci ga ina zuba ta Allah da ce ya mai tunan kyama dukkan da suke zabar mancin nan abin nan ya kawo ta da na ji daɗin abin nan wallahi baba ka ce dummun ne kai ya manta yare ne mai daɗi wallahi na so na iya abin nan ba zabar manci wallahi kalma ɗaya kawai na iya abokina wallahi me kenan irkoi min lali sunan kalma kawai kenan wallahi irkoi min lali ko ai na rike wannan na rike irkoi min lali na rike na hada ni baki ke sarauniya fato ana kira ni sarki Zadaika da yake aitan sai signifam kuma ne bai borabu boda maka inda gocer su wallahi amma har yanzu kan yaki dauka to ya akai baba kuma ka san yaran nan yana da muhimmanci assalamu alaikum amin wa alaikum ai bora mata no duro me abokina ai goga hano to zabar kai na tafi kaman zabarbanci yake to yake fa wallahi ni ma abin da na gani kenan amma ba za ka gani to mai gida irkoi mun lali mana ai no ni gidan ko mulali ai mina ha nimnir ko mulali kunno ni di bala